Tahir ɗan Gombe ne, Didi ɗan Gombe ne. To ga wata sabuwar waka da na yi wa 'yan uwa, kowa a cikin su gwani ne gun ɗan uwan shigar kuwa. Su ba su bari ɗan uwansu ya shiga damuwa, in ka ji shi a cikin su suka miƙo ruwa. Hajiya Furera family, Hajiya Furera, Hajiya Furera, Hajiya Furera family, Hajiya Furera family, Hajiya Furera family, Hajiya family, Hajiya Furera, Hajiya Furera family, Hajiya Furera. Hajiya Furera family su suna da kara, ba su nuna kyara, kowa ya zo sai su sanya lura, sai su sa jikinsu sun yi dacen uba mai nagarta. Alhaji Aliyu namu shi ya zama jego a gare mu, sannan sun yi dacen uwa mai girki sai ku biyo mu. Hajiya Furera gwanar mu, matar Alhaji Ali uban mu, Tahir ne wakar yayan ku kusan albarka. Babbar zakiya ce a cikin su, tsawi suke ba su jikin su, kwalliya kan zakiya kiniya. Mardiya yana neman ki, zana so ki kira ni gurin ki, in ce albarkacin mamanki, zan je gida na yi shauki. Zaramu Allah biya ci, rabbana ya dado arzikin ki, so nake ku karan maki, dan ki kai ni gun abanki. Wai ina Khadija take ne, rangini ake yin zane, zana zo na wanke cika ne, dan Khadija kin iya girki. Muntazari na gaishe ka, rabbana ya sa albarka, rayuwar ka kar da ka koka, na zo ne gidan ku kai ma, ji albarkacin mamanka. Bakir kai ma gaishe ka, rabba ya shigo lamarinka, sannan ya haskaka goben ka, kai yi karatu kai nisan ka. Hajiya Furera family, Hajiya Furera, Hajiya Furera, Hajiya Furera family, Hajiya Furera family, Hajiya Furera family, Hajiya family, Hajiya Furera, Hajiya Furera family, Hajiya Furera. Tahir ne kam shaida ne, kun yi yayan ku na kirki ne, tarbiya sun yi kokari ne, da kula sun sanya mana. Rabba Allah ne ya baku, iyayen nan kar ku yi shauku, domin ku suna ƙaunar ku. Alhaji Aliyu na gaishe ka, gamje kake jure sara, kyale munafukai si tara, mai ruwan kuɗi ba ganda yanda kake Allah ya yi maka. Haji ne ma zan so a kai ni, albarkacin hajiyata, mamma na uwa ta kirki. Hajiya na dawo gunki, dauke da wakar ƴaƴanki, kewar mata sanninki, kyale masu yi miki raki. Ga Tahir ɗan Gombe, gunku yau na zo zan koma, Hajiya ta zan koma motar nan tawa. Babu mai a cikinta, can hanya na barota, Hajiya zan koma, Tahir ɗan Gombe naki ne. Hajiya Furera family, Hajiya Furera, Hajiya Furera, Hajiya Furera family, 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 Hajiya Furera.